Muna wurin Kabir Ahmadu ake Abban Rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Abban Rukayya ka zama barde. Bango majinginar talakawa. Barzo na shekara yau amma muna wurin Kabir Ahmadu ake Abban Rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana guri maza mata ne. muna wurin Kabir Ahmadu ake Abban Rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Abin nufi kake da bukata kuma rabu gashi na zo nema. Abban Rukayya ka zama barde. Akan abin da yanzu nake guri taimakon ka na zo nema. Bango majinginar talakawa. Albarkacin mujahidi na ga amina arzikinsa za na ci nema. Barzo na shekara yau amma Ka yarda inda miko sako na ga masu ji a ce sun gane. muna wurin Kabir Ahmadu ake Abban Rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. To yanzu sai mu je magana ta salati ko dole ne sai na yi. Abban Rukayya ka zama barde. Allahumma salli ala Muhammad kai rikar gatan bayi. Bango majinginar talakawa. Garkuwar halittu ne mun sani duk damuwar mu ya dau nauyi. Barzo na shekara yau amma Allah ka sanya mata ƴaƴansa da sharafa uku gata na ne. muna wurin Kabir Ahmadu ake Abban Rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Zai shigo cikin wakar custom Kabiru jarumi na kunji. Abban Rukayya ka zama barde. Sannan kuma mata hannu zuwa ku bani lokaci dai kunji. Bango majinginar talakawa. Mijin Rabiba ka zama tauraro har makiyanka ma sai sun ji. Barzo na shekara yau amma Barzo na shekaran nan yau kai ne Allah Kabiru kai barde ne. muna wurin Kabir Ahmadu ake Abban Rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Ba dai mutum ba kai sai dai Allah kai maki ka gano wannan. Abban Rukayya ka zama barde. Ko kaya hasadar ta aki ta zama akan Kabiru to ka ji wannan. Bango majinginar talakawa. Ga addu'ar iyaye ga aiki da gaskiya kwa halin dannan. Barzo na shekara yau amma Ga taimako wajen fannin aiki tabbas Kabiru kai gwarzo ne. muna wurin Kabir Ahmadu ake Abban Rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Mai hasada idan za ka yi ta yi ba za na ce da kai komai ba. Abban Rukayya ka zama barde. Yadda ta rabu tuntuni ya samu ba za ku kai gwani na kalwa. Bango majinginar talakawa. Kabiru yake da a gurin Ahmad ba za mu boye suna ne ba yau. Barzo na shekara yau amma Baban Zahara ka zama hamshaki uban imam a shaidu kai ne. muna wurin Kabir Ahmadu ake Abban Rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri
taka bayan ƙwarya. Bango majinginar talakawa. Domin shari'a kan cutar da Kabir ku ce ƙaryar shi ta sha ƙarya. Gwarzo na shekara yau amma ga rana ga ruwa haushin waye dan Hausa ne kawai zai gane. Muna wurin Kabir Ahmad ake a farkayya ka zama barde. Cifin robas kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Dare da rana ku ji ɗaya ne a gun Kabir a filin aiki. A farkayya ka zama barde. Duk inda ɗakunan Ahmad ya shiga sai ya baro abun mamaki. Bango majinginar talakawa. Aiki yake kwarai baya a ganda mijin rabi ba ya san aiki. Gwarzo na shekara yau amma Cifuro bus custom na ƙasa ni kun gane gida una ne. muna wurin Kabir Ahmad ake a farkayya ka zama barde. Cifin robas kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Ɗaukaka ta Allah ce ku sani me ja akan hakan wawa ne gaske. A farkayya ka zama barde. Wanda ya fi ka yarda da ya fi ka mai hankali kadai zai gane. Bango majinginar talakawa. Daga Hajiya Fatima fito mugunka yanzu fadawa ne. Gwarzo na shekara yau amma Me zan cika cikin harshen waka alƙadirin ku na zo ni ne. muna wurin Kabir Ahmad ake a farkayya ka zama barde. Cifin robas kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Gwarzon wata Kabir Ahmed yake har so goma gwanin me ya ɗauka. A farkayya ka zama barde. Aiki da gaskiya kai shi ka rike do hasada ku sai an barka. Bango majinginar talakawa. Ɗaukaka Kabir farawa kai in dai da lokaci ba a shakka. Gwarzo na shekara yau amma Maki gani ka kauda ido ka ji girman Kabira ai baiwa ne. muna wurin Kabir Ahmad ake a farkayya ka zama barde. Cifin robas kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Gwarzon wata Kabir wanda ya fara an mai cikin watan Septemba. A farkayya ka zama barde. Aiki da gaskiya shi ya jama Kabira an da dama nomba. Bango majinginar talakawa. To daga Hajiya Fatima mu je mu yanzu gunka mun zama memba. Gwarzo na shekara yau amma duk inda kai muna nan tare da kai mu yanzu gunka da karo ne. Muna wurin Kabir Ahmad ake a farkayya ka zama barde. Cifin robas kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Daga nan Kabiru ya ƙara gwarzon wata cikin February. A farkayya ka zama barde. Kabira an faɗa gun aiki iska ruwa kwadi ya jure. Bango majinginar talakawa. Mara gaskiya ya biyo hanya da ya gano ka sai ya tsere gaske. Gwarzo na shekara yau amma Mija da kai da a gurin a haife sunan shi zan faɗa wawa ne. muna wurin Kabir Ahmad ake a farkayya ka zama barde. Cifin robas kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Gwarzon wata a watan Oktoba shi ma Kabiru kun ga ya ɗauka. A farkayya ka zama barde. Da lokaci sannan kuma zamani shi ma Kabiru kun ga ya ɗauka. Bango majinginar talakawa. Kana wuri maza mata ne Allah ya ƙara jan kwananka. Gwarzo na shekara yau amma Mijin rabi ba ka zama lantarki dukan jikinka kai haske ne. muna wurin Kabir Ahmad ake a farkayya ka zama barde. Cifin robas kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata
mata ne. Gwarzon wata ame dawun Ahmad Allahu ne ya tsara kai ne. Abban Rukayya ka zama barde. Daɗi kashin mata ku yi buɗa wannan batun abun a faɗa ne. Bango majinginar talakawa. Maza cikin dawa suka amsa maza zaman gida da mu mata ne. Gwarzo na shekara yau amma Mai hassada ka daina zai fi ma akan kabiru in ka gane. muna wurin Kabir Ahmad ake. Abban Rukayya ka zama barde. Cikin rawa kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Gwarzon wata a April ko jima Abban Rukayya nan ma shine. Abban Rukayya ka zama barde. Mijin rabi ba kai zan ba tuta ni yanzu jarumi na kai ne. Bango majinginar talakawa. Allah ka kare da a gurin Ahmed shari na yaro ko ne yau. Gwarzo na shekara yau amma Gwarzon wata a April mu faɗa abban imam ashe kuma kai ne. muna wurin Kabir Ahmad ake. Abban Rukayya ka zama barde. Cikin rawa kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Shekarun Kabir na ƙara rawa girman kana da dogon aiki. Abban Rukayya ka zama barde. Gwarzon wata a mai dagun Ahmed shi ya zamo kubar mamaki. Bango majinginar talakawa. Abban imam da gaske yake aiki in ya tsaya a filin aiki. Gwarzo na shekara yau amma Kaga Hajiya Fatima ka je ido na makiya ka zo ne. muna wurin Kabir Ahmad ake. Abban Rukayya ka zama barde. Cikin rawa kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Nigeria Custom Service Officer of the Year kai ne. Abban Rukayya ka zama barde. Matsoraci ba shi zama a gwani koko a rinka sai mai wani. Bango majinginar talakawa. Bayan gwarzon wata a Kabira ashe gwarzo na shekaran ma kai ne. Turka shi. Gwarzo na shekara yau amma A 21 a Disamba 2021 ma kai ne. muna wurin Kabir Ahmad ake. Abban Rukayya ka zama barde. Cikin rawa kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. AAC 1K Ahmed muna gidanka mun zo murna. Abban Rukayya ka zama barde. Uwar gida rabi mai kina jin mu muna falon gida mun zauna. Bango majinginar talakawa. Mijinki ya zamo gwarzon shekara yau gashi lokaci ya nuna Allah Gwarzo kuwa. na shekara yau amma Dan Ahmed dan Hajiya Fatima Abban Rukayya yau kai ne. muna wurin Kabir Ahmad ake. Abban Rukayya ka zama barde. Cikin rawa kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Gwarzon watan February nan ma Kabire shi ya dauka. Abban Rukayya ka zama barde. Ubar Rukayya ka zama hamshaki kuma giyanka sai sun bi ka. Bango majinginar talakawa. Ana zuwa watan March dan Ahmed aka sanar award an baka. Gwarzo na shekara yau amma Na ɗauki waraka ga alƙalami akan hakan rubutu na ne. muna wurin Kabir Ahmad ake. Abban Rukayya ka zama barde. Cikin rawa kwastam na ƙasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Yake ka sa gabanka a inda ka so Allahu ne cikin sha'aninka. Abban Rukayya ka zama barde. Ka ƙara zage dantse kan aiki tilar maza su zo bayanka. Bango majinginar talakawa. Gwarzon wata a jinjilayin ake suna gani an baka. Gwarzo na shekara yau amma Ɗaukaka da saura ɗan
amin muna fada da ji sun gane. Muna wurin Kabir Ahmad ake abin rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na kasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Alhamdu godiya muke Allah ni'imar da kai wa gwaninmu. Abin rukayya ka zama barde. Yau ga gwaninmu ya zama tauraro duk hasada ku sai an bar mu. Bango majinginar talakawa. Mun san maza sun san mu, mun san gidansu sun san namu. Gwarzo na shekara yau amma Daidai da lokacin mu muke tafiya, mun faɗa ashe sun gane. muna wurin Kabir Ahmad ake abin rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na kasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Kowa akwai gwaninsa yake cewa ni nawa jarumi eke ne. Abin rukayya ka zama barde. Abin rukayya ka zama hamshaki mijin rabi ba kai barde ne. Bango majinginar talakawa. Allah ya kare nisan kwana da lafiya gwani na kai ne. Gwarzo na shekara yau amma Alƙadirin ka ne yau mai waka uba ga al'amin kuma ni ne. muna wurin Kabir Ahmad ake abin rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na kasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Komai nisan gari dan Hausa ya ce idan da lokaci a ji shi. Abin rukayya ka zama barde. Na gidan Kabir ɗagun Ahmad yau baitin kansa na zo bashi. Bango majinginar talakawa. Gwarzo na shekara ne dan Ahmad Allahu ya nufa an bashi. Gwarzo na shekara yau amma Murna muke cikin sigar waka alƙadirin ka na zo ni ne. muna wurin Kabir Ahmad ake abin rukayya ka zama barde. Cifin robos kwastam na kasa idan dare da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Muna wurin Kabir Ahmad yake abin da kai ya ka zama barde. Cifiro bakon sauna kasa idan da rai da sauran kallo. Mijin rabi ba kai na kira zaki kana wuri maza mata ne. Muna wurin Kabir Ahmad ake abin rukayya ka zama barde.